an ɗan samu kuskure ɗazun ina ɗan bacci. A nan abin da aka ce shine Order Tehran Supreme Order General Yahya Safavi has been assigned a new mission to any US military presence in the Persian Gulf. Shi wannan hukumar ƙasar Iran, babbar hukuma ta kolin majalisar koli ta Iran, ta ba wa General Yahya Safavi, gashi na wani babban general wanda ba mu san ma fuskarsa ba, to ta ba shi aikin kawar da sojojin Amerika daga gabar ta tsakiya. Babban aiki. Allah ka yi riko da hannunsa, Allah ka danka wannan nasara a hannunsa, Allah ka ba shi galaba, Allah ka ba shi nasara, Allah ka ba shi ikon ganin ƙarshen bayan waɗannan sojoji na Amerika da na Isra'ila da munafukai. Wannan babban aiki aka ba shi. To ga hinan ana karfato da mazaje ana ba su aiki. Dama fa suna nan, waɗannan dama su suke yakin. Wayancan din shugabannin siyasa ne wanda ake nuna mana dama. Kun san Iran suna da wata hikima, Allah da ikonsa. In kana da wani ya kware amma kuma iya da kalamai na baki, sai a dauko shi a bashi aikin da mutane duniya ta dinga ganin shi yana yin aikin. Wani kuma ya kwaran amma mai shiru ne, sai a kai shi gun shiru ya je ta aiki. To ina ga wannan suna cikin janarori masu shiru, wanda gashi ne yanzu aka ba aikin ma gaba na kawar da sojojin mamaya daga yankin Gulf. Kuma ce Allah ka danka nasara a hannunsa, alfarma ahlul kisa alamin. To alhamdulillah, yadda asihata Isra'iliya sun ka tabbatar cewa an samu mutum 177 musaban waɗanda sun ka jikkata, an same su da mustashfiyat a gidajen likita tsakanin awa 24 da ta gabata, wanda wannan adadi ya sa waɗanda sun ka jikkata tun da Iran ta fara ka waɗannan har-hare da Hezbollah sun ka ce sun kai mutum 3,924 bai hude waɗanda a kwance a gidajen likitoci mabambanta. Da muna fatan Allah ya rika taki gona, Allah ya ba Iran sa'a kan waɗannan mutane, saboda su sun ka zalunce su. Suna da ke a zo a tattauna, sai an tattauna sun ka kai hari. Kuma jagoran abin ga shugaban ƙasar Jamus ya tabbatar da cewa babu wani dalili ko wata alama mai nuna cewa Amurka za ta ci nasara akan wannan yaƙi. Kuma muna fata kar ta ci nasara, Allah ya sa ta faɗi warwas. واشنطن تدرس إرسال تعزيزات عسكرية إلى الشرق الأوسط. وكشفت مصادر مطلعة لرويترز أن إدارة الرئيس دونالد ترامب تدرس نشر آلاف الجنود الأمريكيين لتعزيز عملياتها في الشرق الأوسط. Amurka tana dibin wai za ta tura dubban sojoji zuwa gabas ta tsakiya, bayan wajen 50,000 da a can gabas, kuma wajen su Japan sun kasa yin aikin da shi Donald Trump da so su yi, ko mu ce bayan da yawa daga cikinsu sun rasa rayukansu, wasu kuma sun jikata. Wannan dai ƙarara yana nuna rauninsu ne. Wannan yana nuna sojoji da a can suna fuskantar gagaruman barazana, saboda kullum ana kai ramfor ne lokacin da an ka samu matsala, lokacin da waɗanda a fagen daga sun ka fara rikili, lokacin nan sun ka fara baya-baya, lokacin suke neman abin ga na gaugawa inda ake kai musu ramfor. Kenan ana buƙatar dubban sojoji don a kai su gabas ta tsakiya, wanda ke nuna lalle waɗanda a can ba su nan da jin daɗin aikin. Al Jazeera sun ka wallafa cewa Washington Post da ake buga Amurka sun tabbatar da cewa rasa da musayyarata majahulatul hawiyya fauka ka'idatun askariya, wasu jirage marasa matuƙa suna shawagi, an gane su suna shawagi saman kwamfaniyar sojojin Amurka, inda ministar na harkokin waje ke zuwa da kuma ministar na tsaro a birnin Washington DC, cewa waɗannan jirage ba a san daga ina suke ba. Don haka nan ake ta bincike, kuma an ce ya kamata waɗannan manyan mutane su daina zuwa wajen wannan waje, saboda jiragen nan suna iya yiwuwa ko na leƙen asiri na, ko kuma masu iya kawo hari na. Don haka nan abin dai yana da gagarumin firgitarwa, wanda har a birnin Washington ne fa an kai ga jiragen marasa matuƙa suna shawagi akan wannan kwamfani, wanda ministar na tsaro yana zan zuwa can akai-akai, da kuma ministar na harkokin waje
kuma waɗannan jirage har yanzu ba a gane na wace ƙasa ce, wace ƙasa ta tura su. Labari ne mai matuƙar rikitarwa saboda yadda Amurka suke faɗi ɗin nan kuma su zo su fitar da irin wannan sanarwa, abin yana da ɗaurin kai. Kaka an kai sun rasa gane jiragen nan ina na. Wanda akwai zarge-zarge dai da dama waɗanda har yanzu babu abin da an ka tabbatar su ballantana mu ce kaza ne ko kaza ne. To, an zo wajen fa wannan wata Tulsi ta ce Rasha, China, North Korea, Iran da Pakistan dukkaninsu a gine-ginensu na missile da nukiliyarsu to za su ɗanɗana za su ƙona su. Su ne suna cikin harinsu na gaba. Jama'a mu kuma ma na ce ku raba yaƙin nan hawa uku. Akwai hawan farko Amerika shine za ta yi yaƙi na duk yadda za ta yi sai ta ci gaba da zama a matsayin super power. Su ɗin ne dai jiya yau. In aka ƙara matsawa za su koma yaƙin to mun yadda mun sauka daga super power amma muna cikin ƙasa mai ƙarfi za a dama da mu a sabon duniya. Idan aka ci gaba to za su zo lokacin da za su yi yaƙi na a taka bakin faranti kamar yadda Benjamin Netanyahu ya ce ba za su tafi kamar dabbobi ba ma'ana a taka bakin farantin kowa ma ya huta. Wanda shi ne wutar da daman Netanyahu dinga hurawa. Yadda za a kama ƙarfin Iran zai ce za a iya shi dai kawai a je a yi yaƙin to gashi nan a je an yi yaƙin shi ko ya ga yaƙi. To yanzu an fara zuwa gurin. To wannan shine yaƙin duniya na uku kenan za a fara. Daga wannan bayanin in kuka lura da su. Duk da na so in ji cikakken bayanin yankewa aka datso iya nan a ji takamaimai akan abin da take magana kuma su harkar social media na yanzu. To amma dai a ɗan guntun wannan bayanan kamar to dai duka shine halin da ake ciki. Allah dai ya rufa asiri kawai. Allah ya rufa asiri. Dama Pakistan nan sun daɗe suna sa ta a gaba. Amma a haka suke aiki da ita. Wannan al'amari kan sai Allah magana gaskiya yau. Iran fa ta haukace gaba ɗaya ta haukata su. Idan ba zan iya ta haukace ba su ita ta haukata su. To kuma idan ba muradin nasu yau fa ba magana dukan base bane. Dukan arzikin su. To America in ka cire mata arziki a gaba ta tsakiya me take da shi ta talauci. Tana ji tana gani harkar mas da gas da mai ne. Yanzu abin da bai kona ba kawai sauran shaguna dan na sai da abubuwa. Amma duk wani wanda yake ka dukiya ta zo a gani an kone ta petrol da layu tana shan wuta. To Allah ya rufa asiri dai. Nan Qatar ta ce ta rufe ofishin jakadancinta tsakaninta da Iran da kuma sojojinta da suke atace ma'ana haɗakar harkar tsaro da suka fara haɗawa da su bar ƙasar nan da awa 24. Ni kuma nan maman Basma ta ce a banza a babbanza ya wata waƙa na limamin mata. To sai me? Iran ba ta mu'amala da uwar kuma ko kuma in ce abin da kuke bautawa a Amerika ba ta da embassy a Amerika. Ba ta da embassy a Isra'ila. Duk ba ta da wannan basis din bai dame ta ba tana rayuwar ta balantana da wata Qatar bai wadda take karkashin ta take gogewa Amerika takalmi shugaban ƙasar Amerika balantana wani ku. Ai abin banza wannan abin ba wani damin Iran zai ba. Mun kuka kuntar da hankalinku muna nan mune muku addu'a ma ku tafi a kawo sababbin sarakuna wanda suke bautawa Allah bauta ta gaske bayan Allah ba masu bauta ba alba. Mun ji din sai me? Ambassador ya dawo ita ma Iran ta koro na ku. Allah ya taimake ki al-musulma. Nan da yake da kaman yaren Indiya ne. Yake cewa suke cewa wannan ramuwa ce ta Yarjani a Tel Aviv take shan wuta. Ana lissafin akan mutum 230 sun mutu da masu jin ciwo. Iran tana ta harba makamai ɗaya bayan wani wannan sun gama ta ƙara tura wannan. Duk da Isra'ila tana ƙoƙarin ɓoye hotuna saboda ka'ar gani amma dai ana gani. Wannan shine halin da suke ciki a yanzu haka. Ga taron masu jallabiya ne nan taron foreign ministers ne na Arab Eagle da kuma Islamic countries. Gashi nan suna ƙoƙarin haɗuwa su meeting a cikin Riyadh akan wannan situation ɗin da suke ciki. To a madadina ni maman Basma da iyalaina idan aka sake aka zo da sunana wannan taron to Allah ya isa ban yafe ba. Allah ya isa ban yafe ba domin ina tare da dukan da Iran take musu 100%. A matsayina na musulma tunda dai ba tikiti ake bayarwa na musuluncin ba. Allah ne ya so in zama musulma. Ni musulma ce. To kuma aka zo da yawuna wani na taron kasashen musulmai, taron munafurci, taron su can na addinin Ba'al masu bautawa Ba'al ba Allah mu ba Allah Annabi Muhammadu ba. To in aka zo da yawuna ni dai Allah ya isa ban yafe ba. Allah ya isa ban yafe ba. Shekaran jiya an buga mana bom a Maiduguri an kashe mana mutane. Saudiya ba ta yi Allah wade ba a ce an yi taron ministoci
in gaske ne akan Najeriya da Afirka kawai da aka samu mana yan ta'adda a yi taro mana a zo a raba mu da yan ta'addan duk da mun san kuka kirkiro mana yan ta'addan amma yanzu saboda kawai an dan kona wani a ranku shine za a ce ana taro maza na gaggawa a hada je a Riyadh a je a kulla sharri to in Allah ya da aka tafi taron da wanda suka hada taron da wanda suka hada taron in mai sarauta ne Allah raba shi da sarauta in mai mulki ne Allah raba shi da mulkin dukkanin wanda ya ziyarci gurin ko ya wulki wanda ya circe shi Allah ka raba musu da kujerunsu da komai nasu Allah ka raba su da su azzalumai macuta ni da iyalai na muna tare da Iran 100% wannan duka da take musu muna kira almusulma ki kara so miliyan mun fahimce ki mun san ke ce mai neman dan adamtaka mai neman ki girmama dan adamtaka waɗannan azzalumai ne macuta ne masu shan jinin yara dukkanin wata kungiya da take kashe mutane a faɗin duniya da amsa sunan musulunci Saudiya Qatar Dubai su ne suke asasa shi da hannunsu ne dukkanin inda ake kashe musulmai suke shiga cikin wasifa muna kuka waɗannan larabawan da hannunsu ne Iraki Iran su ne da hannunsu Libya da hannunsu Syria da hannunsu Afghan duka kasashen musulmai da kuka sani da su da hannunsu America take amfani tana rusa musulunci da haka wannan taro ba ma tare da shi muna ala gwade da shi muna ala gwade na mun san da mun ba abin da za a yi sai dai ake kitsa munafunci a yi tunanin a tunzara musulmai a sa su yi bore to mu yanzu mun waye kar ba masu bautar zuciya ce irin da ba ba masu bautan zuciya ne irin da ba da yawa wahabiyan ma da kuke sawa kuka kashe musu kuɗi yanzu duk sun gane su ma sun ce sun gane da yawan su ba adadi mai musu adalci sun ce sun gane yanzu Iran ga abin da ta dosa sun gane kuma kuɗin ba komai bane ba ce tsinannu ne ku tambadaddu ne ku dan haka ba sa tare da ku ballantana mu yana mun can mu mun san ku abokan gaban mu ne wanda mun can mun san mu malaman mu sun gaya mana ko iska garin ku ba sa so su shaka saboda kuɗin masifa ne da bala'i a cikin addinin musulunci haka muna alawade da wannan taron da za a yi na shan gahawa dadi ana sharar shan gahawa yanzu kuma taron munafurci za a ce mai haka kuka dinga ƙarya kuna yaudara Allah akan cewa za ku yi taro akan mutanen Gaza ba abin da kuke sai ku haɗu ku zuba shayi ku gama hira ku watse a ce kun haɗu a ganku ba za a taba ganin ku hankalinku a tashe ba sai ana kai Isra'ila hari to yanzu abin ya zo kanku yanzu ba akan Isra'ila za ku yi mintin ba akan Aramco ne da kamfanin man ku da kuka haɗa hannu kuke sace man kasashen ku kuna ba America kuna sacewa kuna sayan makamai kuna bata tana faffasa kasashen musulmai kuna kwashe duke kasar ku kuna bawa America tana ba yan ta'adda tana kashe mutu Allah ya tona muku asiri Allah ya wulakanta ku Allah ya daidaita ku Allah ya tambatsa ku waɗannan shugabannin kalici din da ku da duk wani shugaba da kuka kira mitin a nan gurin ya zo ya halarci zaman mitin din yadda za a kitsa wata masifar to Allah ya mai da masifar kanshi to yan uwa ga abin da aka tashi da shi kuma a hukumar lafiya ta duniya ta ce a kula akwai yiwuwar fa har nukiliya zai faru a wannan yakin da Iran tana gargadi akan lalle akwai hasashen za a fara yakin nukiliya to Allah ya rufa asiri don haka yan uwa sai a ci gaba da addu'a don wannan shine mafi munin kuma abin da za a jefa duniya a ciki kuma daman duk wanda ya kalla harin da Iran ta jiya to lalle kafin ma hukumar lafiyar duniya ta faɗa kai ma ka zama hukumar lafiyar kanka da kanka ta duniya wannan abin da ta musu ta kona su a dukiya ta fara a gurin su to ta kona dukiya wannan LLGC din ta Qatar ita ce mafi girman hukumar gas a duniya to jiya an babbake ta duk wata gas din su wani mai duka irin jiya ta tashi sa daga aiki da haka ta menene kuma za su yi wani makami za su yi amfani da shi cibiyar da suke ɗora man jirgi jiya a cikin Saudi Arabia wanda ita ce tafi ko ina tsaro tafi safe tafi ko ina girma a gaba ta tsakiya inda ake ɗiban man ma da ake sa jirage jiya ta babbake shi jiya Iran fa ana magana ƙasashe 8 ta kai wa hari duka a lokaci guda har da Isra'ila 9 da haka gaskiya an ka kalli abin ba su da wani abu da ya wuce musu makamin nukiliya kuma to Allah ya rufa asiri amma mun san Allah ya za ta fito mana da anti nukiliya ita kuma Iran insha Allah za ta yi maganin sanan din ma ba za su yi nasara ba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a wannan wani babban alheri ne ya sauka a mujami'an mu ta Nijar wacce Sheikh Zakir Musa ya bude Nurul Haq Nijar. Wannan a cikin wannan kafa cikin Allah cikin ikonsa Sheikh Zakir Musa ya bude makaranta ma mai suna Nurul Haq Islamic Center wacce take da ɗalibai kusan fiye da 400 ta karɓo ana koya mutane soyayyar Allah, soyayyar manzon Allah, soyayyar iyalan gidan manzon Allah da kuma girmama malamai da girmama shehunnai da kuma cewa azzalimai. To yanzu haka Sheikh Zakir Musa a albarkacin bikin sallah da za a yi da kuma addu'o'in da aka yi a watan Ramadan ya ce a Nurul Haq na Najeriya da Nijar a madadin haka gashi na ya sayi taguwa raƙuma zai yanka a matsayin sadaka. To Sheikh Zakir Musa muna addu'a Allah ya karba addu'o'in da aka yi Allah ya karba amma kuma ka jefa mana kafa mu yan Najeriya to gaskiya ya kamata mu mallam MD wannan ya kamata da
ina ga da an gaya mana da ko lokaci bai kure ba, ina ko 500 ce ko 1000 ce ya kamata mu Najeriya mu tara mu sai raƙumin nan, ko a Zaria ne malam MD ya yanka mana shi, ko a wani gari dai a Najeriya mu a samu a yanka mana sadaka, dan gaskiya Nurul Haq ana yin addu'o'i, to ya kamata a yi sadakan nan. To Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi, Allah ba da yanda za a yi, Allah ba da yanda za a yi, Allah karɓa mana addu'o'in da muka yi, alfarma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.